dan aljanna na ƙarshe, annabi ya ce na san dan wuta na ƙarshe wadda zai fita, wadda daga kansa ba mai sake fita a wuta, shine mutum na ƙarshe wajen shiga aljanna idan ya fito daga wutar. Allah ya tsare mu daga wuta. Idan ya fito yana ja da ciki yana rarrafe, Allah sai ya ce mishi ka je ka shiga aljanna. Idan ya je bakin aljanna sai a suranta mishi kaman aljannar ta cika, sai ya ce Allah aljanna ta cika, Allah ce ka je ka shiga. Ya je a sake kwatanta mishi kamar ta cika, zai ce Allah aljanna fa ta cika, sai ya ce ka je akwai space naka, girmansa ya kai duniya da ninki 10 duniya. Wannan shine kason wadda ya fi kowa karamin kaso a aljanna, duniya da ninki 10 ba fa Bauchi ba, ba fa Najeriya ba, duk duniya. Karka dauka kuma fili ne kawai irin jejin nan irin namu, duka kayan hutawa ne. Allah ya sa muna da rabo a cikin aljanna. To sai ya ce ma Allah yana so ya je ya gwada girman aljanna duka. Yanzu kun ga fa na mutum ɗaya ko? Allah sai ya ce mishi ka je ka gwada. Mala'ika Jibril sai je ya dauki miƙati daga inda daga gun da a fara gwaji, sai ya fire da fuka-fukansa. Suka ce yayi tafiya na dubban shekaru tukunne ya je ya sauka, ya dubi inda ya taso, ya leka gaba, ya leka hagu, ya leka dama, bai ga iyaka ba. Ya sake tashi, ya yi dubban shekaru, ya je ya sake tsayawa, bai ga iyaka ba. Ya sake tashi, ya yi dubban shekaru, ya tsaya ya duba, bai ga alaman iyaka ta ko ta ina ba. To yana tsaye yana wannan dubi-dubin, sai wata mata daga cikin matan aljanna sai ta leko, sai ta ce mishi ya Jibril, ina za ka je haka? Ya ce wani aiki na sabo, aljanna nake so in take girmanta gaba daya, in san girmanta. Sai ta ce mishi to yanzu daga ina ka faro lissafi? Ya ce daga waje kaza kaza kaza, ya kwatanta mata. Ta ce mishi can. Ta ce kaga inda ka ɗauko lissafin nan, tun daga can inda kake har nan a gidana kake. Ni ɗaya na kuma gidan nawa ma baka gama ba. Dirkash. Ta ce duk wannan tafiyan da kake yin, ta ce a cikin gidana ni kadai kake yi. Sai ya ce mata to baiwar Allah, ke din wace ce? Ta ce ni matan wani ne, yana nan a duniya tukunna, yana kan hanya. Allah ya sa ta ce mishi malam Tijjani ne. Allah ya sa. Mu kyautata imani, mu kyautata aikin